Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amarya uwar gida, kuna ina? Kuna ina? Mai gida lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina irin wa'innan mutanen na wanda daga sun rabe ka sai ka ji ka rasa mazantakarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan Shafi Milera. Yan Shafi Milera. Mun zama ɗaya kenan? Ai da ke da ni yanzu uwar gida du mun zama ɗaya. To ba zan iya zama ba. Tattara kaya kan yin tafi gidanmu. Yanzu tafiya za ki banni? Tafiya zan yi barka. Kina nufin ba ni da wani amfani kenan? Amfani a guri na zan je. Yanzu wani za ki je ki aura? Tafiya zan yi. Ko irin ki jakata. yanzu ba za ku taya ni aje a yi cigiya ba a dawo da wannan abubuwan? Ina mai gida. Daman can ba iya zama da kishiya zan yi ba. Yanzu da ka zaman babu kowa ya rasa, ka gani ma hankali na zai kwanta sai mu zo na lafiya da kai dan ba zai yi daman ni can na sa abu a raina. Allah ma nake wannan abin da ƙarya ta ake tuni na karya maka ita bar in gaya maka. Ba zai yi ina sharing da mace yar uwata ba yauwa ha dama wannan abin dan ni kaɗai aka yi sa tunda an sace ta kaga daidai kenan. Ban gane me kike nufi ba uwar gida. Yanzu ki har daɗi yanzu kika ji da ni da ke fa yanzu ba mu da maraba mun zama da uwar gida. Haka ne daɗi daidai ma kenan. Yanzu da mu zo na lafiya da kai a cikin. Yanzu ba yake taya ni dan Allah aje a yi cigiya a nemo su ba. Ki taya ni aje a yi cigiya mana ko wajen mai unguwa da police station mu je mu kai report. Karka damu zona ma a gefe na kullum a gida za mu dinga yi ne karka damu hankalinka a kwance kana dawowa daga wajen aiki ina tare da abuna. Tunda wancan matsiyaciyar ta tafi shikenan hankali na yanzu zai kwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawo wanke in fara wanke.